Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du yan uwa masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haduwa a cikin shirin mu na dausayin sunayen Allah inda muke karanta sunayen Allah muna fassara su zuwa Hausa muna faɗin ma'anonan su da yadda ake bauta ma Allah da su da abin da yasa suka kasance mafi kyawun sunaye. Wannan shine shiri na 29. A shiri na 28 mun fara magana game da sunan Allah Alhadi. Kuma mun faɗi a wuraren da ya zo a cikin ƙur'ani da kuma ma'ana ta cewa mai shiryarwa ne. Mun faɗi kashe-kashen hidaya, kashe-kashen shiryarwar da Allah yake yi. Cikinsu mun faɗi cewa Allah akwai hidaya amma alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, wanda ya shiryar da komai, ya shiryar da ɗan adam zuwa ga yadda yake cin abinci da yadda yake fitar da abinci, ya shiryar da dabbobi da ƙwari su ma duk sun san wannan. Ƙwaro zai fito daga ramin shi ya je kiwo ya dawo gida ya gane gida, kyanwa za ta fita ta gane gida, tsuntsu zai fita ya nemo abinci ya zo ya gane gije inda yake zaune da 'ya'yan shi. Wato wannan ita ce hidaya amma cewa kowa ma Allah ya shiryar da shi. Shi Allah kyautukan shi ya tashi kyauta kowa yake ba, sai dai na ya keɓance wata wadda ta fi muhimmanci ya keɓance ta ga muminai. Sannan mun yi magana game da hidayatu irshadin wa bayan, cewa akwai shiryarwa da Allah yake yi ta a yi bayani. Kaga waccan hidaya amma da mutane da aljannu da tsuntsaye da dabbobi da kwari kowa Allah ya mai waccan shirya ta ya gane kai ne, ya san kai ne, ya gane yana neman abinci, ya gane yana jin yunwa, ya gane yana bukatan ya fitar da wani abu kila bayan gari ko fitsari, ya gane yana son ya tafi wuri kaza. So akwai wata shirya wadda ta keɓanci su kuma 'yan adam da aljannu, ita ce hidayatu irshadin wa bayan, ta gaya musu hanya da za su gane. Dabba ba ta bukata a yi mata wa'azi, dabba ba ta bukata a shiryar da ita a ce mata kana da tinkiya ka ci za koya mata sallah ko za ka koya mata azumi ko ka gaya mata muhimmancin zakka. Su wa'ina ba su bukata. 'Yan adam da aljannu suke bukatar wannan ta shiryar da su zuwa ga hanya. Ina Allah ya ce wa amma thamudu fahadainahum fastahabbul ama alal huda. Samudawa mun shiryar da su suka zaɓi bata, suka zaɓi makanta akan shirya. Ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai innaka latahdi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shirya suwa, watan kana bayani zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Wannan ita ce shirya kala ta biyu. Shirya kala ta uku ita ce hidayatu tawfiqin wa ilham, watan shiryarwa ta aima muwafaqa ya zan inda kake nan ne, irin wanda muke ta roƙo kullun ihdinas siratal mustaqim, ya kasance akan siratul mustaqim kake. Wannan Allah ya keɓanta da ita, shi ka zaɓa wanda ya ga dama. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shiryar shine wa man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shiryar shine shiryayye. Wannan ita ce shiryar da muke ta nema. Ita ce lokacin da baffan annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya zo rasuwa, annabi ya ce la ilaha illallah, ya kiya, ya ce ya rasu akan abin da iyaye ne suka kakanni suka rasu akan hanyar Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi ya shiga damuwa, ya dinga yi mai addu'a. Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka shiryar da wanda ka ga dama, sai dai Allah ke shiryar da wanda ya ga dama ya shirya suwa, wanda Allah yake so shi yake shirya suwa. Muna roƙo Allah ya shiryar da mu. Wannan ita ce shirya mafi muhimmanci, ko mafi muhimmanci ta a shiryar da kai ka tsaya akan siratul mustaqim, shine wanda Allah ya shirya suwa shine shiryayye. Muna roƙo Allah ya shiryar da mu, sai an yi ta addu'a ita don irin wannan, neman irin wannan shiryar ne muke ta ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu. Allah kullun cikin sallah so 17 Allah kalla sallar farilla mutum yana karanta Fatiha, yana karanta ihdinas siratal mustaqim. Akwai shari'a ta hudu ta ƙarshe wadda ke ko dai shari'a zuwa aljanna ko shari'a zuwa wuta. Wata an je ranar lahira bayan duk an gama komai, Allah zai shiryar da 'yan aljanna zuwa aljanna, ya shiryar da 'yan wuta zuwa wuta. Wannan shari'ar ta ƙarshe ta yi kama da wajen ta farko amma, watan kowa an shiryar da shi na farko hanya ta ya, kowa ya san hanyar gidansu. A nan duniya yanzu ka je primary school a buga ƙararrawa a tashi makaranta ka ga yaro 10,000 kowa ya san gidansu, kowa ya san inda zai yi. Wannan hidaya amma. Ka je kasuwa a rufe kasuwa ta cika a rufe, kowa ya san gidansu, ya san garinsu. Ka je tashan mota, ka je airport, ka je yanzu irin Heathrow airport ko ka je irin wani airport a Dubai ko ka je irin, zaka ga mutane da yawa amma kowa ya san inda yayi. Ka je hilin jirgin ƙasa, wannan hidaya amma to irin ta ce ranar lahira. Ita kuma hidaya Allah zai shirya 'yan aljanna cikin taro cikin tsanani, amma ya aljanna su san inda za su bi su tafi aljanna.
'yan wuta sun san inda za su tafi wuta. Don shi 'yan aljanna sun shiga aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode ma Allah da ya shiryar da mu ga wannan, ba don Allah ba za mu shirye mu gane hanyar aljanna ba. 'yan wuta ma Allah ya ce ushurul ladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun min dunillahi sai ce fahduhum ila siratil jahim. Kaga su ma 'yan wuta za a shiryar da su zuwa ga hanyar jahannama, za su gane. Don haka ba sai sun tambayi kowa ba, sun san wutar jahannama kawai in sun tayi can, kamar cikin suratul zumar da Allah ya ce mala'iku su yi musu magana, kamar da su ma 'yan aljanna mala'iku su yi musu magana kafin a bude. Dukkanin wannan yana nuna mi, dukkanin wanda yana nuna girma na Allah na cewa shi ke da shari'a. Don haka wa'annan shari'o'in guda hudu da amma ta wadda ya shirya nan duniya kowa ya san gidansu, da wadda ya shirya ta wa'azi da ake yi ana cewa ka bi hanya kaza ga yadda ake sallah, ka bauta ma Allah, kada ku ci haramun, da kuma ta shiryuwa mutum ya tsaya akan wannan hanya, da ta shiga aljanna da Allah ya tsare mu ta shiga wuta, duk wannan shari'a ce daga Allah. Za ka yi ta roƙon Allah ya shiryar da kai hanya madaidaiciya. Kuma in ka ga shari'a kakka zai irin samudawa da Allah ya ce sun ga shari'a suka kauce, kakka zai irin haka nan. Ya kasance in wani ya ce maka yi maka wa'azi ka saurara, in wani ya ce maka ga daidai ka bi. Wannan yana nuna cewa kai baka zaɓi makauta akan shari'a ba. Allah ya sa mu zaɓi shari'a akan makauta. Allah ya shiryar da mu har zuwa aljanna. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.